masu bincike suna can ɗauke da hitilu, cocala suna sa ido da bincike a kan jagorancin da aka yi wa fadar shugaban ƙasa da kuma jagorancin ofisoshin ministoci na mulkin ƙasa wanda ya gabata. Jaridar Lokanar Amfiri ce ta faɗi. Jaridar ta ce, yau kamu da tsaro wanda ake yi wa Ibrahim Ahmadu Musa mai lakanin suna Ibu Karage ya haddasa hirgita da karkarwa ga waɗansu mutanen na kusa da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Issoufou. Jaridar ta ce shugaban ƙasa Bazoum Mohammed yana buƙatar samun cikakken haske a game da jagorancin ƙasa wanda tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Issoufou ya yi, inda jaridar ta ce a cewar waɗansu majiyoyi wato tuni ana faɗin cewa wai masu binciken sifetoci har ma sun riga sun kammala aikinsu na binciken a cikin waɗannan gurare inda ake maganar cewa waiwa damman kuɗaɗe sefa tana guga sefa miliyar 6 aka ɗaɗɗake wato miliyan 6,000 wai ake maganar cewa an wasashe daɗa ƙaƙa daga da baya dambon kuturu ga ƙaya ta ja ragga ta tare tita ke jaridar l'actualité ta ce to wai ma har a ina ne shugaban ƙasa Bazoum Mohammed yake son zuwa ne kai akan wannan sha'anin ba amsa, yayin da anan haka manyan rukunai har guda 7 na tsarin siyasar ayyukan gwamnati Firaminista Uhumudu Muhammadu ya gabatar a gaban 'yan majalisar dokoki a ranar Laraba da ta gabata, in ji jaridar La Nation. Jaridar La Rue de l'Histoire ta ce a cikin manyan rukunan tsarin ayyukan da Firaminista Uhumudu Muhammadu yake shirin gabatarwa a cikin ƙasar Niger a wa'adin shekaru 5 da farko dai akwai maganar kyautata fannin tattalin tsaron ƙasa, kwanciyar hankalin al'umma da kyakkyawar zamantakewa, kyautata hulɗa tsakanin al'umma ƙasa baki ɗaya da jagorancin ƙasa na gari, ci gaban ɗan adam wato fannin ilimi, ruwan sha, kiwon lahiya da cimaka, zamanantar da yankunan karkara, bunƙasa ababen more rayuwa, a haɓaka tattalin arzikin ƙasa. Jaridar Le Sahel Dimanche ta ce, to bayan da Firaminista Uhumudu Muhammadu ya yi muhimmin bayani a gaban 'yan majalisar dokokin an je muhawara inda a ƙarshe aka je kaɗin ƙuri'a wanda sakamako ya bayyana a cikin diputoci 166 diputoci 129 sun kaɗa ƙuri'ar amincewa da wannan manufa ta Firaminista. Jaridar La Rue de l'Histoire ta ce, kaga ya zuwa yanzu dai ana cikin kammala aza sabbin magadin nan gari a cikin gunduma na faɗin wannan ƙasa, inda ta ce a waɗansu guraren tuni al'ummar ƙasa ta riga ta san sunayen sabbin magadin nan garin da mataimakansu. A yi malam ai kaga a cikin sabbin magadin nan garin ga wani matashin magajin gari nan haka wato sabon magajin garin gundumar Wurno Madawa cewa da Le Polijan Maire Jibril Uban Dawaki. A malam magajin gari ne wanda ya alwashin cewa a tsawon wa'adin shekaru 5 na jagorancin ofishin magajin garin gundumar Wurno to shi wannan magajin garin